ina anan Zaria da sarkin Zazzau da majalisar sarkin Zazzau shi ne Idris da kungiyar Izala ta Tudun Wada da kungiyar Dariqa ta Tudun Wada da in Shi'a na Tudun Wada suka haɗu suka kutu-kutu aka rufe wa matasa masallaci gashi can aka ce za a mai da masallacin kemis. Da Allah ya tashi sai baiwa matasan ninkin baninkin din wannan masallacin gashi nan su kuma gashi can sun rasa mai rafi da wancan kuma zunubin rufe wannan masallacin yana kan duk waɗannan hatsabibai kafin su masallacin gashi ne yanzu tumatir da tattasa yake kasa a gaban shi ciki kuma awaki ne suke kwana sallah ake suka rufe shi haka ne ko ba haka ba yanzu idan kasantuwar waɗannan matasan suna da wannan masallacin mai sahu 3.5 shi ne ɓata musu rai yanzu matasan suna da mai sahu 100 idan da suna da masallaci gashi nan kurkusashe yanzu suna da gashi nan hawa 10 to yanzu ashe kenan da suna da hankali sai su gane ashe ba matasan nan ne matsalarsu ba wannan masallacin matasan ne matsalarsu ba su ne suka yi wata su ba sarkin Zazzau sai haɗa tashi da awar da Izala sai ta haɗa tata ɗariƙa sai ta haɗa tata ƴan Shi'a sai su haɗa shi kenan kawai amma tunanin kai ba za ka yi naka ba sai in an hana wani baka isa ba saboda rayuwa ce don haka duk abin da kake gani yana bata maka rai ka tsaya ka auna ka gani shin wannan abin kana da yadda za ka busar da shi busarwa ta har abada domin asali ba shakhsiya ba annabi ne yake bata musu rai ba asalatan abin da ya zo da shi yake bata musu rai haka ne ko ba haka ba haka ne Qur'ani ya faɗa haka kenan idan annabi yana nan suna ganin wannan abu zai ci gaba suna ganin in baya nan abin ba zai ci gaba ba sun manta cewa an riga an tarbiyyantu game da abin don haka yi ga shi babu annabi ya rasu sai kuma aka ci gaba da musulunci shikenan dama musulunci da yake bata musu rai haka ne yanzu waɗancan da sarkin Zazzau da majalisar shi da Izala da ɗariƙa da Shi'a wannan masallaci na waɗannan matasa shi ke ɓata musu rai da suka haɗu suka rufe shi sai gashi matasan sun yi wanda duk tudun wada babu ginin da ya kai tsawon shi a yanzu to ba sai ka shawo kwana ba ka gani nan ne masallacin waɗannan yaran yanzu ko daga cikin gidanka sai ka hanga to me ya faru da haka sai wasu suka ɗaga gidajen sai suka siyar sai suka bar anguwar to kai kaji ka zo ka zauna a anguwa kana jin daɗi saboda kana ganin wani abu yana bata maka rai ka sayar da gidan ka tashi can da ka tafi kuma fa in suka sake tsira sai ka bar garin can da ka tafi ka ga yawo bai kare maka ba to ba daga nan sai ka gane to ashe waɗannan ba su ne matsala ta ba ni ne matsalar kaina to ba shi kenan sai ka tsaya ka dubi to menene mafita kawai sai kai wa kanka mafita shikenan ka zauna lafiya yanzu sarkin Zazzau yana garin nan yaran nan gashi nan sun gina masallaci tangame ne da makaranta katuwa yana garin a ƙasar su ce ba abin da ya isa yayi hakimin tudun wada da duk wani mai kutukutun kungiya ko ɗariƙa suna ji suna gani a garin su to ashe da tun farko da sai su fahimci cewa ba yaran nan ne matsalar su ba masallacin yaran nan ne matsalar su ba mecece matsalar su ne suka yi wa kansu wanda suke so da haka ku kiyaye wannan jama'a kar ka taba sanya cewa wani ne maka matsala ka dauka cewa kai da kanka kai ne matsalar kanka shikenan wani ya sai sabuwar mota ya wuce gaban ka sai ka ce wallahi ƙarya ne muna garin nan din ƙarya ne gashi nan a tasirun haza am antum la tubsiruna ƙarya ne gashi mutane sun gani a ganka da taka motar ko kun fahimta jama'a wallahi galibin abin da yake wahalar da mutane kenan kokarin shagaltuwa da wani ya hana maka kai da kanka cin gabanka ba shi dai malam yake cewa fal'adu yuridu min khilal